takaice kama yadda manajojin wato shi Alhaji Aminu Dantata din ya bayyana sun bayyana cewa wato yana da matukar dimbin dukiya wanda dukiyar a yanzu basu isa su bayyana cewa ga iya adadin ta ba, wanda ana kiyasin cewa ya mutu ya bar kuɗi sama da kimanin tiriliyan 65, sannan kuma ya mutu ya bar gidan mai suna gidan mai wanda akalla ya kai kimanin guda 207, sannan kuma again ya mutu ya bar katin gidan mai wato ba saffa ba wanda suka sanu a cikin arewacin Najeriya, ya mutu ya bar kimanin guda 850, sannan kuma ya mutu ya bar motoci kimanin guda 3553, sannan ya mutu ya bar gidaje a fadin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sama da kimanin 800, sannan kuma ya mutu ya bar kango mai sunan kango wato kangon da aka gina ma'ana ba a tare ba ko kuma tsohon kango wanda mutu ya bar kimanin guda 1002, wanda akalla kasara ya mutu ya bar tsofaffin motoci sama da kimanin 1223, sannan bugu da ƙari ya mutu ya bar filaye masu sunan filaye wanda sun kai kimanin guda 1017. Alhaji Aminu Dantata ya mutu ya bar dukiyoyi masu tarin yawa, amma duk da haka takaice kama yadda manajojin wato shi Alhaji Aminu Dantata din ya bayyana sun bayyana cewa wato yana da matukar dimbin dukiya wanda dukiyar a yanzu basu isa su bayyana cewa ga iya adadin ta ba, wanda ana kiyasin cewa ya mutu ya bar kuɗi sama da kimanin tiriliyan 65, sannan kuma ya mutu ya bar gidan mai suna gidan mai wanda akalla ya kai kimanin guda 207, sannan kuma again ya mutu ya bar katin gidan mai wato ba saffa ba wanda suka sanu a cikin arewacin Najeriya, ya mutu ya bar kimanin guda 850, sannan kuma ya mutu ya bar motoci kimanin guda 3553, sannan ya mutu ya bar gidaje a fadin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sama da kimanin 800, sannan kuma ya mutu ya bar kango mai sunan kango wato kangon da aka gina ma'ana ba a tare ba ko kuma tsohon kango wanda mutu ya bar kimanin guda 1002, wanda akalla kasara ya mutu ya bar tsofaffin motoci sama da kimanin 1223, sannan bugu da ƙari ya mutu ya bar filaye masu sunan filaye wanda sun kai kimanin guda 1017. Alhaji Aminu Dantata ya mutu ya bar dukiyoyi masu tarin yawa, amma duk da haka takaice kama yadda manajojin wato shi Alhaji Aminu Dantata din ya bayyana sun bayyana cewa wato yana da matukar dimbin dukiya wanda dukiyar a yanzu basu isa su bayyana cewa ga iya adadin ta ba, wanda ana kiyasin cewa ya mutu ya bar kuɗi sama da kimanin tiriliyan 65, sannan kuma ya mutu ya bar gidan mai suna gidan mai wanda akalla ya kai kimanin guda 207, sannan kuma again ya mutu ya bar katin gidan mai wato ba saffa ba wanda suka sanu a cikin arewacin Najeriya, ya mutu ya bar kimanin guda 850, sannan kuma ya mutu ya bar motoci kimanin guda 3553, sannan ya mutu ya bar gidaje a fadin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya sama da kimanin 800.